rufe mana baki yaushe ka san kudi wannan masallacin da shi na dogara shi zan yi arziki hanyar da ka biyo ka a rauniyar hanya ni kam sheda ne mu mazhabar imam maliku muke bi akwai kubusi akwai anta wa aqibaka sun ruku mallan ya karanta ni ba jahili bane a kuluma ne makaranta kuma bokon nan na karance ta daidai gurgudu a Bayero University a nan ne primary a dawo kan maganar karata da akai minti goma yayi mun kadan minti goma ba zan iya da minti goma ba